la usun bi hadal balad wa anta hillu bi hadal balad wa walidun ma ta babu kai don kai sallama daga sallama kana fajiri ka biya ta musamman a ce ka kana lokaci ka biya ta kafa bakwai kamun sallan zubahi karga haka wallahi billahi la ilaha baka ba talauci billahi la ilaha illa hu baka ba talauci tsakanin fajiri da sallan zubahi amfani da gina kawai inda aka sai da ma'adan kuɗi ne tsantsa kake bukata Allah zai koya maka sirri ne mai girma tun muna ra wannan sirrin na hanta tun farko kun baban mu ya ba mu ita kuma daga baya kuma mun samu tajdidi dan baban mu shi malam Salisu ya ce ku rika yi ya ce ku ni ya ci misali ya ce mana ku zamanin ku mutum bai da kuɗi ba gan darajar shi ya ce mu ba ruwan mu da wannan shi sufi ne da mu da mu kukurin kai ya ce mun ni ce kukurin kai ma'ana ni ya ce mun kukurin kai ku zamanin kun ba kuɗi ba cikakken labari kukurin kai da kuma littafin ya nuna mu ya ce gaji kukurin kai littafin na gasha na talibida ya ce tasbin hayat in dai kuɗi ne tsantsa kake bukata to ka rike ta wanda ke so na ba shi zuni